Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wani sabon platform wanda kana rijista kai tsaye za su na baka naira 350. Daga bisani kuma za su sai maka a mashin wanda za ya maka mani na naira 6,000 wanda za ka ci more shi kowace rana za ya maka mani yana sawa a account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan hanya na tabbata za ta burge ku. Wannan sabon platform na tabbata zai burge ku sannan kuma yana da sauki wajen investment. So da haka kai tsaye kar in cika ku da surutu mu shiga bidiyon domin ganin wannan platform. Ok, so ka mu shiga bidiyon yan uwa kamar yau kullum muna roƙon da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Wannan TV da Allah muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe sai ku daure ku danna ta, kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi sai ku je zaɓin sama zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane ƙaru. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, so da farko za mu je mu shiga WhatsApp kamar yadda muka saba muna aje link ne a WhatsApp kai tsaye muna zuwa WhatsApp za mu je mu nemi link din mu yi register. So ga wanda za su suke bukata za su register da wannan platform za mu aje musu link a description kai tsaye su je za su ji mun ce ga link din kai tsaye su danna shi su je su register kamar yadda za mu nuna musu. Ok, so muna zuwa kai tsaye muna shiga kamar haka za ku ga wannan shine link din za mu zo mu taba shi kamar haka. Ok, so muna dana link din kai tsaye za mu jira ya wuce da mu kamar yadda kuke gani wannan ita ce fuskar wannan platform. So kamar yadda kuke gani wannan shine cikakken logo na wannan platform. So wannan platform yana da matukar amfani gashi nan metadata. So wannan platform na tabbata za ku ci more shi sosai. Yan uwa ku kokarta ku hanzarta idan ma da investment da za ku yi kokari ku yi investment cikin wannan platform kafin a ce sun rufe, domin wannan platform ba a daɗe da yin a launching din shi ba. Dan haka kai tsaye abin da za mu yi sai mu zo mu saka a bayanan mu kamar haka. So na farko za ka zo ka saka number wayanka sai ka zo ka sa wannan character kamar yadda kuke gani ga sunan, sai ka zo ka sa password guda 6 wanda za ka yi amfani da shi. Ok, so da farko za mu zo mu saka number wayan mu amma kar mu sa 0 farko, misali so kamar yadda kuke gani muna sa number waya sai mu zo mu saka wannan character 8685. so kamar yadda kuke gani wannan character sai mu zo mu saka password ana, za mu zo mu kirkiri password guda 6 wanda za mu iya mu yi amfani da shi kamar haka. Misali bari mu zo mu saka kamar haka. So kamar yadda kuke gani wannan shine password ɗin da muka kirkira. Da haka kai tsaye abin da zamu yi sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta register sai mu taba register. Okay, so muna taba register kai tsaye zai wuce da mu, za ku ga ya rubuta register son misali za mu taba kamar haka, za ku ga kai tsaye ya wuce da mu ba tare da wata matsala ba. So idan muna bukata za mu yi saving din bayanan mu kamar yadda muka ce muku, kana register kai tsaye zaka ga sun baka naira 350. So wannan kenan. So idan ka zo nan kai tsaye zaka ga misali zaka zo nan gurin da aka rubuta mi din nan ya alama hoton mutum din nan, zaka ga dukkanin bayanan su nan gurin. Okay, so da zaka zo ka taba nan gurin kamar haka, so zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar da za ka zo nan gurin misali ka gani inda aka rubuta order. So kamar yadda kuka gani inda aka rubuta order din nan, ina gurin gashi nan za ka kai tsaye sun sai ma wannan mashin din wanda za ta ringa maka mani. So kamar yadda kuke gani gashi nan mani za ta ringa maka wanda za su sai maka ta ne akan naira 6,000. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan mashin din za su na baka ita, zana maka amfani sosai kafin abin nan ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan sun rubuta meta welcome bonus. So wannan kenan, wannan tana da matukar amfani sosai. So bayan ka register kai tsaye abin da za ka yi dan uwa sai ka dawo nan fuska. Idan ka dawo nan fuska sai ka zo nan za ka ga dukkanin bayanan su gabaki daya na wannan platform. So wannan platform suna baka kaso 11 cikin 100. Bi ma'ana idan ka sa naira 3,000 kamar haka kai investment, to kowace rana za su na baka 300 da naira 30. So kamar yadda kuke gani wannan investment yana da matukar amfani. Dan uwa akan naira 3,000 za ka ɗibi sama da naira 20,000. So bari mu shiga dai mu gani za su yi mana cikakken bayani. Yauwa misali kamar yadda kuke gani gashi nan idan ka sa dukkanin 24 hours za su na baka naira 330 wanda za ka ci naira 29,700 kamar yadda kuke gani gashi nan za su baka raba na wannan 20,000 akan naira 3,000. So wannan yana da matukar riba sosai. Yan uwa ku yi kokari ku je ku yi investment cikin wannan platform. So wannan platform za su na baka na kyautar, amma ka yi kokari ka investment, kasancewar idan baka yi investment ba na kyautar ma ba za ka samu ba. So kowace rana za su na baka 300 da naira 30. wannan kenan kaga kwana 3 ko zuwa 4 ka cire kuɗin ka ma, ko zuwa 5 haka ka cire kuɗin ka, sai dai ka ta dakon riba. So idan ka duba nan kuma za ka ga naira 5,000 wanda kowace rana za su na baka
maka kamar yadda kuke gani gashi nan kowace rana za su na baka naira 600 wanda ma yana da matukar amfani sosai. Sannan idan ka duba naira 10,000 kowace rana suna baka 1,300 wanda kowace rana kana yin withdraw kenan. So wannan haya tana da matukar amfani sosai. Yan uwa idan kuna buƙatar ku yi investment cikin wannan platform kai tsaye sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta investment misali kamar haka. So nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka taba wannan alamun kuɗin kana taba kai tsaye zaka ga sun nuna maka wannan fuskar. So idan suka nuna maka wannan fuskar sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta investment now sai ka taba shi. Okay, so kana taba shi kai tsaye zai nuna maka haka amma zai wuce da kai yanzu kai tsaye zai kai ka a gurin da zaka biya kuɗin. Okay, nan sun ce ka zo kai choosing din abin da kake so ka biya, ma'ana ka zabi abin da kake so ka biya, naira 3,000, naira 5,000, naira 10,000, naira 50,000, naira 100,000, naira 500,000, naira 800,000, 1 million shine adadin abin da suke. Sannan kuma nan kana sa amount ka sa sama da haka ko fiye da haka doyen da kake so kenan. Okay, so idan muka zo muka zaba kamar haka misali muka zabi wannan, so kamar haka za ku kai tsaye zamu zo mu danna nan gurin inda aka rubuta deposit. So muna zuwa kai tsaye sai mu danna deposit kamar haka. Okay, so muna danna deposit zai bude muka wannan hanyoyin gabaki daya. So zaka ga hanya kusan 6 zuwa kusan 4 zuwa 5 kamar haka. Zaka ga lamba 1, zaka ga lamba 2, zaka ga lamba 3, lamba 4. So zaka gan su ga sunan daban-daban. Da haka sai ka zabi kal hanyar da kake so ka biya. Idan na farkon kake so ka biya kai tsaye zaka danna deposit a nan kasa. So kana danna deposit zai wuce da kai, zaka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai ya gama sacin kai tsaye zai nuna maka account number kamar yadda kuke gani gashi nan sun nuna maka number waya da menene zaka iya ka tuntube su a wannan gurin. Sai ka zo ka danna pay now kamar yadda kuke gani gashi nan kasa. Da haka kai tsaye za su baka account number da sunan banki da komai gashi nan kamar yadda kuke gani. Ga account number ga kuma sunan banki ga sunan banki ga sunan account. Sai kuma ka zo nan kai copy da account number sai ka je ka tura kuɗin kai tsaye ba tare da wata matsala ba. So suna so ka tura kuɗin daga nan zuwa minti 30. Misali lokacin da suka bude ma zuwa minti 30 ka saka wannan kuɗin za su saka maka wannan kenan. So idan kuma kana so ka biya ta wannan hanyar misali kana so ka biya ta hanya ta biyu kamar haka zaka zo ka zabe na biyu shi ma dai zaka je za su ba nuna maka kala hanyar da zaka biya ba tare da wata matsala ba. So za ka gani wannan zaka iya biya ta Wayman Bank gashi nan, sannan kuma zaka iya biya ta USSD kamar yadda ka gani, sannan kuma zaka iya biya ta katin ka kamar haka. Wannan kenan. So hanyoyin suna da matukar amfani, ko wace ka fiye da ita ta nan zaka je ka biya kuɗin ba tare da wata matsala ba kuma za su saka maka. Dan uwa bayan sun saka maka kai investment kai tsaye za kana cire kuɗin ka har ka zo kana cin riba. Wannan na tabbata dan uwa daga yau da muka yi bidiyon nan har zuwa lokacin na tabbata ko nawa ka sa sai ka ci ribar kuɗin ka, sai ka mori kuɗin ka ci ribar kuɗin ka lonka su a cikin wannan platform ba tare da wata matsala ba. So wannan yana da matukar amfani sosai. Sannan kuma misali idan ka zo ka tura wa abokananka link ɗinka kamar misali kamar nan idan ka zo zaka ga inda aka rubuta zaka ga inda aka rubuta my referral link sai ka zo ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai bude maka link ɗinka kamar haka sai ka zo nan gurin ka danna copy. So kana danna copy kamar haka za a nuna ya maka copy kai tsaye da ka je ka gayyaci abokin ka yayi investment zaka ga suna sa maka kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. So wannan tana da matukar amfani. Sai abu na gaba wanda ya kamata ka zo ka yi adin din bayanan bankin ka gabaki ɗaya wanda da ka tafi withdraw zaka yi withdraw ba tare da wata matsala ba. Da haka sai ka zo ka taba wannan gurin. So kana taba shi kamar haka zaka ya wuce da kai, yana wucewa da kai nan kai tsaye zai ce ka saka sunan bankin ka, sunan account ɗinka, sunan bankin ka yake suna account ɗinka sai ka saka number account ɗinka sai ka zaɓi sunan bankin ka a nan gurin. Wannan kenan. So idan ka gama sai ka zo ka taɓa submit nan gurin nan ƙasa kenan ga inda aka rubuta submit nan ƙasa sai ka zo ka taɓa shi. So kana taɓa shi kai tsaye zai aje maka bayanan ka, kana tashi da kuɗin ka sun kai naira 1,000 kamar haka, da ka zo withdraw kai tsaye ba sai ka saka bayanan ka ba, da ya buɗe ma haka sai ka zo nan gurin sai ka saka amount. So kana sa amount misali naira 1,000 kamar haka. saboda sun ce naira 1000 ne a minimum withdraw. So kana saka kamar haka ba sai ka sa bayanan bankin ka ba, sai ka zo nan kai tsaye wurin withdraw ka taba, kana taba zai ce ka saka password ɗinka, kana saka wannan password da kai register da shi kai tsaye zai wuce kai ba tare da wata matsala ba. Kamar da kuke gani gashi nan minimum withdraw naira 1000 wanda ko cikin 24 hours ko wani lokaci za su na cirewa, sannan kuma ba su buƙatar ko sisi naka wurin cire kuɗin, za su sa maka kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. Sannan daga lokacin da kai zuwa minti 5 kai tsaye za su sa maka kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. Dan haka na tabbata wannan platform za ku ci more shi idan kuma abun nan ne shi. So duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Yan uwa idan ku ji daɗin wannan bidiyo ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane ƙaru. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.